Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Sune shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wane ce? Mutum na biyu shi ne mataimakinsa Kashim Shettima. Abin da ya sa nake gaya muku wannan. Su ne ke da 'yan sanda, su ke da SS, su ke da sojoji, su ke da tanka ta yaki. Amma shugaban ƙasa ya ce wannan karo ba zan shiga cikin wannan matsala ba. A ƙyale alƙalan kotu su je na kotu koli su yi abin da ya dace, ni ba zan shiga cikin wannan abu. Saboda haka ya zama wajibi a yi mishi godiya. Sun shiga sun fita ya ce wannan yaran ba zai shiga ba. Ba zai shiga ba idan al'umma